Assalamu alaikum yawana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan channel to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku shirye-shiryenmu na cikin gida har ma da na waje. Yadda aka yi ta gumurzu kenan a filin sukuwar birnin da magaram a yayin wannan kasaitacciyar haduwa ta sukuwar gargajiya wacce ta samu halartar masu shawar wannan wasa daga kasashe 5 abokai da makwabtan Nijar da suka hada da Najeriya, Chadi, Kamaru da Burkina Faso. Zaratan dawakai na kasashen 5 sun share makonni 2 tur suna fafatawa a tsereren tazara daban-daban. An dai yaye kallabin sukuwar ne da tukuitin gwamnan Zandayar a tsereren mita 1600 inda wannan doki da mahayinsa Alhaji Tinada suka yi nasarar yin lambuwan akan idanun mai alfarma sarkin da magaram da dimbin 'yan kallo da suka hada da jami'an gwamnati da kuma baki da suka zo da fifi don kashe kwalkwatar idanunsu. Wala wani tukina alhamdulillah tunda da masoyanmu da wanda suke saboda su kamar mu duka kowa ya riga zuwa da shi ne su kuwa kuma ta haka ubangiji ya rabi Allah kuma nasara kan wanda suka muna fata kuma duk da muka hawo Allah ku da mu ci kashi ko lambuwan ko na biyu ko na uku ubangiji ya rabi Allah ta mu shi kai. Daga bisani an yi sukuwa ta biyu ta tazarar mita 2000 kuma doki Sarmadan da ya zo daga birnin Kebbin Najeriya na daga cikin dawakan da suka kai labari har ma ya lashe kyauta. Wasan sukuwa da Najeriya da Nijar duka ɗaya ne. Dawakin Nijar ke zuwa wurinmu mu ma mu zo nasu. Saboda haka ala kulli halin yadda aka saba dawakin Najeriya sun zo an haɗu da dawakin Nijar kuma an yi wasa ta fahimta wanda lallai alhamdulillah ya zama ci gaba akan harkar sukuwa a duniya. Sukuwa ta uku ita ma ta tazarar mita 2000 ta hada da wakai Sudani su 4, ɗaya daga Yamai, ɗaya daga Tawa, ɗaya daga Kano sai kuma ɗaya daga Burkina Faso. Bayan gumurzu wannan doki da ya zo daga Kano shine awon gaba da babbar kyauta ta zunzurutun kuɗi jika 600 na sefa. A wannan sukuwa masha Allah ba wani matsala wallahi, alhamdulillah mutanen da magaran sun karbe mu hannu biyu sun kyauta mana kuma muna musu godiya da kuma Allah ya ƙara zangon zumunci. Ina ne bambancin doki Sudani da sauran dawakai namu haka? Sudanis dawaki ne da suke takowa daga Sudan suke zuwa, asalin su ma ba ɗaya bane da dawakin arewa, dawaki ne manya, yanzu babu dawaki da suka kai Sudanis. Sukuwar ƙarshe kuma mafi tsoka ita ce ta tukuicin mai girma Firaministan Nijar, wacce ta haɗa dawakin arewa su 18 sai dai 17 ne suka fafata a tazarar mita 2400. Bayan gudun fanfalaki da kuma gumurzun da babu ɗayansa cikin kili da kilisa, doki namba 5 mai sunan Zidane